Qarab Jawa TV. Cutar dan uwa zanga bari zauna a gona ba a kushe kafafi mun farilla ne mai sallah idan har da numfashi daidai dalili ne ke sa mai da koyai ji dole bayan dai sirrin ɓoye ne da ni zan bayyana maka zance mai taushi shirin gaske ne da ƙauna zana yau daga adona ban tashi ina kwance ne ko a zaune ba na yin duk tunani sai naki idan baki ya zane ne da jikina yana yin kewarki idan rashi raina in dai zana yau zantika sai dai naki hawaye ido na ke dai zaki share su tona raki mushin kashe ne burina an taɓa ka sai na ɗau zafi bani na ka zo gano karɓa mu wuce sansani duka mun fi masu kushe mu basu iya ba raba mu ko sun sa karfi guziran mu baya karewa kan hakan ga san bana haufi karɓi zoben azurfa ba ni ta gullar ki na yi kyawun duwa duk da taku kike ne ke kallon ki to zamani bai kawa marzakan banki dan ni na zama nake har abada banyarwa ajiyar taki na kai na kawo ta ya lokaci bai zowa inda rabe ka ba ka min kyara kullum in za ka hange ni ba ka min kora lalum kai ke yi min hidima haka ka jura sanya min kalma cikin jiki ba na yi matara na shaida ke ce sirrina ga ƙauna na rike ita ce tushe na sana can kuriya zamo